Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'yar gidan Yadiko, wanda marubuciya Mai Dambu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Wani tunani ne ya zo mishi, ya koma sanda yana bin bango, jin motsi ya sa ni ɗago kaina. Ina miƙewa Mahir na tsalle gefe na, macijin ya kai sara. Haɗa ni da bango ya riƙe ni sosai, ɗago kaina ne zan ɓare bakina. Na ga yadda ya rintse idanun shi, ya jijiyar goshinsa sun miƙe. Sake kai saran macijin yayi yana riƙe da ni, a hankali na ce to mai sauke ni. Buɗe idanun shi da suka yi ja ya hankaɗa can na faɗi, ya juya ga macijin wanda yake hankoron kai mishi sara na uku. Cikin hikima ya cafke wuyan macijin dan dai na ga ya duka. Miƙewa yana kallo na, ai kuwa na fasa ihu na juya a guje. Ɗaure macijin yayi a ƙafar da ya sare shi, ya fito a hankali. Sai lokacin na ga mutanen gidan sun fito da gudu, na danne Yadiko. Ina neman maɓoya. Ta ce lafiya kuwa Shatuwa? Yadiko maciji zai cuna min. Rungume ni tai za ta fara masifa, ganin halin da yake ciki yasa ta zaro idanunta tana cewa kai ku kai shi asibiti mana. A gigice Hafsat da Ammar suka yi kan shi, da sauri Najib ya janyo mota har inda yake, ya shiga ya zauna. Da gudu Najib suka fita tare da Ammar suka nufi asibitin Bauchi. Ni kam ina na san me ke faruwa. Faɗin Yadiko muka nufa da ita, na shige falonta wanda girman shi wani ɗakin biyu, sai manyan kujeru ga manyan labulaye. Tsakiyar an sanya wani jan kafet. Yadiko a kiɗime ta zo ta ce, ‘yar nan lafiya? Ya sun wannan jar abin tsakiyar, tsoro yake bani. Na nuna mata kafet, tsaki ta ce ga ɗakin ki can ki shiga, akwai komi a ciki. Ta juya ta bar ni a gurin, hankalinta yana kan Mahir. Taɓe bakina ne bayan na kumbura shi na shige ɗakin. Da gadona ɗan ƙarami komai nawa daidai ne. A can asibiti kuwa an yi sa'a da ke an zuba ruwan allurar dafin kalar macijin aka mishi, sannan suka cire a haƙoran macijin suna mishi dariya. Banɗaki na shiga na ƙarewa ko ina kallo kafin na shiga kwaɗawa Yadiko kira. Yadiko, da sauri ta shigo banɗakin, kallonta nan ina murmushi na ce kahi zan yi. Shiru dai sannan ta fita can, sai ga su tare da Hafsat. Bayani Hafsat ta yi min yadda zan yi amfani da komi. Ta kai hannunta gashina da na sake shi a kafaɗata. Ko da na gama abuna na wanke, na koma na buɗe masa ruwa na ƙura mishi ido. Tsaki ne na ce kahin sai an kai shi inda zai zauna. Bawon wanka na cika ruwa na shiga ciki na zauna can na sake kwalawa Yadiko kira, tana shigowa na ce Yadiko na ki min wankan mana. Soso ne ta je ta ɗauko min, sannan ta zo ta saɓe ni, san ban lura da damuwarta ba, ita ma kuma bata damu da na sani ba. Tana gama min wankan na fito na saka kayana na fito falo na zauna. Ganin na fito ta kama hannuna ta kai ni cikin gida gurin mahaifiyar Mahir, mace mai kirki da sanin ya kamata. Tana ganina ta ce Aishatu ce ta girma haka Yadiko? Ita ce Safiya. Ya jikin yaron nan? Hankalina ya ki kwanciya. Duba wayar hannunta maman su Mahir ta yi cikin murmushi ta ce Yadiko da sauki fa. Ta yi zuwa gobe ma su sallame shi, ai ya je musu da macijin kuma an samu maganin gubar. Shiru Yadiko ta yi, amma zuciyarta ba haka ta so ba. Abinci aka kawo mana, tuwon shinkafa miyar ganye. Murmushi ne na ce Yadiko ga abinci dan ni ba yanzu zan ci ba. Ɗaukar abincin aka yi zuwa gidanmu. Nan maman su Mahir ke jana da hira har na sake da ita. Nuna min ɗakin Hafsat ta yi, na shige, sannan ta ce Yadiko ko zan kai ki ga halin da yake ciki ne. Ajiyar zuciya ta ce haka ya fi. Miƙewa Yadiko ta saka hijab ɗinta, mama kuma ta shiga ɗaki ta ɗauko ki ɗin mota ta ce mu fito. Haka muka nufi asibiti, sai kalle-kalle nake. Mun same shi yana zaune suna hira da ya Najib. Muna haɗa idanu ya zabga min harara, ni kuwa na koma jikin ya Najib na murguɗa mishi baki. Limshe idanun shi yayi kamar yadda ya saba idan na bashi haushi. Kowa ya gaishe shi, ni kuma na koma jikin ya Najib ina mita. Ya Najib, shi ne ka tahi ka bar ni ɗaya na? Nuna min gadon Mahir ya ce ba ki gaida shi ba, ya faɗa min tare da tsare ni da ido. Wani iri ne da idona ina kallon shi kamar zan yi kuka, na ce in ce muna higowa fa ya harare ni. To tun da haka ne,
babu ruwana da ke, daga yau mun daina abota. Juyawa ne cikin kuka na ce, ya jikin? Basar da ni kamar bai ji me na ce mishi ba, sai da mama ta ce ba na son wulaƙanci. Ta ce maka ya jiki, ka yi banza da ita. Ta haɗe baki ya duk wata cike da takaici ta ce zan sami Iro ya shiga tsakanin Shatu da Mahir. Dan ƙiyayyar ta yi yawa. Ki yi haƙuri ya duk, ni ma zan tsawatar mishi. Haka muka gama zaman asibitin, babu abin da ke haɗa ni da shi sai harara. Tun da muka dawo ban kuma damun kaina da na je asibitin ba. Rajiya Saddiƙa ta zo ita da yaranta marasa kunya suka shiga wa Yadiko barna da bincike. Ni kuwa na ce ban iya ji ba. Ranar da aka sallamo shi suka cika gidan, ni kuwa na tafi gurin dabbobi na da na gama share musu ɗaki. Na saka musu abinci na fito. Bishiyar mainar gidan na haye abuna na zauna ina kallon shige da ficen mutane. Can na diro sakamakon ganin Sailuba tana barbaɗa abu a cikin abincin da aka bata ta kai ɗakin shi. To da ke ban san kan gidan ba, na yi zamana ina jiran ya Najib, can kuwa sai ga su sun shigo. Kowa ya fito tarbar su. Lafewa ne jikin bishiyar abuna har suka shige cikin gidan, sun daɗe a can suka fito. Ya Najib da Binta, Sailuba da Mahir, dan zuciyata ba ta raya min na kira shi da yaya ba. Miƙewa zumbur ne ina washe baki na ce, ya Najib kar ka ci abincin da waccan ta kai can gidan. Yokoran kwasa ta yi barbaɗe. Ina gama faɗar haka na sa kai na wuce ina ta waƙa ta. Shiru Sailuba ta yi tana kwaɓa, ko raka Mahir ɗin ɗakin shi ba ta yi ba ta juya. Riƙo hannunta ya cikin muskilanci ya ce mu je ki bani abinci na ci. Muryarta na rawa ta ce ka je yaya, ni kaina na ciwo. Bai damu ba ya ja ta suka shige har fat ɗin. Jikin Binta ya matuƙar sanyi, kallonta Najib ya cikin takaici bayan su Mahir sun wuce ya ce me ma'anar hakan? Yarinyar can ba za ta yi ƙarya ba don na fahimci halinta. Ni ma kin saka min abu a abinci ne? Girgiza kai ta cikin kuka ta ce ba ni da uwa sai mahaifi da dangin mahaifiyata. Sai kai da ka shigo rayuwata. Wallahi Najib ko cewa kai ba za ka zauna da ni kaɗai ba, zan zauna na tallafi maraicinka ne. Zan zauna na tallafi maraicin kaina ne. Ba zan iya ciyar da kai wani mugun abu ba don ina son ka tsakani da Allah ne. Bai ce mata komai ba ya gaba, shi kuwa Mahir suna shiga cikin falon ya wuce ya bar ta. Sailuba ranta na ƙuna. Jin ya ƙi fitowa ta tashi ta fita daga faɗin shi ta nufi cikin gida ranta a ɓace. Ni ma da na shiga gidan tun a bakin ƙofa muka gamu da Hajiya Saddiƙa. Wata uwar harara ta bi ni da shi ya sa ni komawa da baya. Dama gurin Hafsat zan koma ta kore ni. Gidan Yadiko na koma abuna ina shiga na sami Yadiko sai faɗa take da yaran sun mata ɓarna. Ban kai da shiga ciki ba na ji an finciko ni. Amma ka ni da bango ta shiga jibgata, ai kuwa Yadiko ta rufe ta da duka ita ma. Tana kuka ni ma ina kuka, sai gashi ya shigo yana zuwa ya zare hannun Yadiko a jikin Sailuba. Ya mai da ita gefe ya zo ya zare ni daga makurar da ta min. Idanuna sun furfuto waje. Jan hannunta ya suka fita, ni kuma na kan Yadiko ina kuka. Yadiko mu koma Gumau kawai, ba na son nan ɗin ba daɗi. Shafa min kai ta miƙe da ni sai cikin gida. Miye hujjarki na dukan yarinyar? Dan na san haka kawai ba za ta faɗa abin da bata gani ba. Kuka ta saka mishi tare da miƙewa za ta bar falon ya buga mata tsawa. Kika kuskura kika fita baki faɗa min hujjar dukan yarinyar ba zan karya ki. Shiru dai ta ci gaba da kuka, can ya ce an yi na farko kuma an yi na biyu, get out. Kwanciya a kan kujera yana mai dafe kanshi. Saddiƙa, dama kin kawo yaranki ne idan su kashe marainiyar Allah? Maza ku tattara ku bar min gidan ɗana kafin raina ya ɓaci da ke. Da ke ta san halin Yadiko ba musu ta haɗa kan yaranta suka bar gidan. Tsakanina da Mahir ba sauƙi don hantara ta yake, musamman ya shiga al'amarina, duk abin da za a min na jin daɗi ya hana. Kitso da ba na yi ranar da mai kitson su mama ta zo ta sa Hafsa ta kira ni, ina zuwa ta ce zauna maza a kitse kanki don ba kya son kitso. Zaro idanu ne na ce Yasin da zafi kuma kuka zan yi. Lallaɓa ni mama take ina botsarewa. Kayan ciye-ciye aka ciro min na zauna na fara ci ana taɓa kan na fashe da kuka. Assalamu alaikum. Muryar shi da bata cika amo ba ta gauraya falon. Haɗiye kuka na kallon me ganin yadda nake ta juya kan ita kanta mai kitson ta gaji. Zagayowa ya zauna ya ciro wayar rediyo ya ajiye a gefen shi. Nutsuwa ne ina ambaliyar ƙwalla mama ta ce ina kuka shiga ne tun safe?
Ƙaramin tsaki ya sannan ya ce waccan gilgil ɗin muka fita nema mata makaranta da ƙyar muka samu Dolphin Maria College da ƙyar suka bata aji 6 don tana gamawa special school kafin Madaki za ta wuce don mun gama komi da Nafi'u ko da ba ma nan kinga nan da wata 7 kenan. Boarding school fa anya kana da imani kuwa kai da Yadiko? Komawa ya kwanta ta da banka min a rara. Ina ji ina gani aka kitse min kaina wanda na saka wa Yadiko rigima da safe. Da ƙyar Najib ya lallaɓa ni ya ɗauke ni muka shiga kasuwa ya saya min kayan turawa tare da ƙaton 'yar bebi da teddy pink. Ga chocolate da ya cika min ƙaton leda da shi tun a can nake ci har muka iso gida. Ganin yadda Najib ke fito min da kayan da ya siya min ga ƙatuwar 'yar bebi da teddy, Mahir ya sa hannu ya kwashe teddy ɗin ya wuce da shi. Kuka na fasa ina miƙa hannuna ya bani teddy na fir ya ƙi kula ni, sai ma wucewa da ya yi da su cikin gidan shi. Rarrashi na Najib ya yi na ƙi shiru ƙarshe ɗauka na ya kai ni gurin Yadiko na yi kuka sosai. Haka na haƙura, na lura ni ce baya ƙaunar na yi farin ciki. Ranar Monday aka bani kayana na saka, baƙin wando ne da riga fari sai ɗan kwali. Na fito har cikin gida na shiga sai na ji ni wata iri na je na karya sannan mama ta zuba min wani a lunch box. Muka fito da Hafsa wacce take aji 2 secondary. Haɗuwa muka yi da shi na kau da kaina kamar ban san yana gurin ba. Hafsa ta gaishe shi ni kuwa na ɗauke kaina. Mota muka shiga aka fita da mu ina zaune a baya Hafsa na gaba ta jiyo ta ce Aisha me yasa baki gaida yaya ba? Yana da kirki ba. Ƙwalla ne suka zubo min na ce ban san me ne mishi ba ya tsane ni. 'Yar tsanata da doli na ya amshi fa, kuma duk abin da ya san ina so hana ni yake yi ko da kuwa me zan yi, akan me zan gaihehi. Dariya take har da rike ciki ta ce to wallahi kar ki fara magana a cikin class ɗinku, dan dariya za su miki dan baki da shi baki da sha. Share ta ne na ci gaba da share ƙwallata. Sati 2 da fara zuwa na makarantar boko da Islamiyya suka koma. Nan na samu sauki na ci gaba da jan faɗa idan muka je Islamiyya ni ce dukan wancan, marin wancan. Kullum sai an zane ni a aji ko a waje gashi ina ɗaukar karatun fa. Amma na ƙi nutsuwa ya duka kuwa bata fasa fita Islamiyya tana kankarowa malam ɗiban albarka ba. Lokacin da muka yi jarabawa a boko na faɗi saboda point ɗina, haka na maimaita aji. Ban wani damu ba saboda ba ni da kyakkyawan tushen karatu shi yasa da aka ce na faɗi ban ji komi ba. Wasa na ki mai da hankali a karatun boko sai da na kusan shekara 2 duk da aji 6 aka sa ni fa. A shekarar suka sake zuwa hutu tun da ya Najib ya zo ya duba takarduna sai kawai ya nema min malamin lesson dan kafin ya bar ƙasar yake son na fara secondary. Tunda aka kawo malamin bana zama, zan je fitsari, zan je shan ruwa. Mahir da ya lura da haka sai ya dawo zama a gurin karatun da shi ake tashi. Dan Najib ya koma Abuja hutunsu na wata 3 ne saboda wani course da za su. Shi yasa kuma next month za mu gama primary saboda na mai da hankalina don ko gudun cin mutuncin wannan mayan. Ranar da ba shi da lesson har murna nake yi. Da kyau babu hegen inyamurin fita na yi makota na samu wani yaro mai suna Abbati. Ya raka ni dajin Angasawa dan na ji wai Sailuba za ta zo gidan. Ni kuma ina cike da ita kamar yadda ta min duka shekara 2 baya. Yanzu ni kuma zan ɗauki fansata. Ya sunni 'yar Yadiko ba gaba da gaba ba ko ta baya sai an shirya. Tunda na lura Mayyar baya gida sai na sulale muka fita kallon shi ne na ce Abbati karara nake so zan yi amfani da shi. Zaro ido cikin al'ajabi ya ce 'yar Yadiko kararrafa tab wallahi ba zan iya tsinko miki ba. Tallacen banza kawai nuna min kawai za ka yi aina tsinko. Gyada kai yayi ya ce ba sai mun je Angasawa ba mu je bayan house akwai a can. Ai kuwa muka nufi bayan house muna zuwa na samu a ƙasan leda da na ɗauko na saka hannuna a ciki na ɗauki karara. Na ce hi kenan banza matsoraci. Bai ce min komai ba ya wuce muka dawo don ya san sai na make shi. Muna shigowa na ga ta sauka a Nafef dariya ne na ce barka da zuwa sansanin 'yar Yadiko. Wuce ta ne abuna ko kallo bata ishe ni ba.
har zan ƙule ta ce ke ‘yar tsuntuwa. Duk da bani da hankali yanzu na fara fahimtar kalmar ‘yar tsuntuwa ba ta cikin kalma masu daɗi. Juyawa ne ina kallonta ne daga sama har ƙasa sannan na ce, yo ba gwara ni ‘yar tsuntuwa ba ce, ke da baki iya zaman gidan ubanki ba fa. Ina faɗar hakan ne shigewa ta gurin Yadiko da take sauraron rediyo. Kular gabanta na ja na ga tuwon laushi miyar karkashi murmushi ne. Na juya miyar karkashin na fice a falon. Na san duk rintsi sai ta zo duba mayyar ban wani jiɗar ba. Na je na zuba miyar a matakalar biyun ƙarshe da kuma barandar. Na koma na ajiye filet ɗin fita ne na je na kirawo Abbati. Abdul da Fatu abokaina ne na ɗauko tabarma muka zauna muna hira. Bayan na kwaso musu chocolate, biskit, chewing da sauran kayan ciye-ciye da yana jibiyar jibge min. Sai sabuwar 'yar tsanata wacce na saka mata suna 'yar amana da wata doli na ire-iren wannan abin yasa ba na mai da hankali a makaranta. Ba wai don ba na fahimta ba sai don wasan da ya ci raina kuma ba a samu wanda zai ja ni a jiki ya sa ni na yi karatun babu takurawa ba. Ta masu sauraro a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.